To lafiya? Ya na ganki haka a firgice. Ya ba za ki ganni haka ba. Mijina sai wulakanci yake min duk inda muka gilma da shi idan shi yana kan 'yan mata? To ai laifinki ne. Kalli fa irin sutura da kike sakawa. Kamar ya kenan? Ba kya saka sutura wanda zai ja hankalin shi.